Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Sayyid. Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu. Amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada. Kasar matsalar irin masu tunanin kai ne ka zaki baban sannan ka ci masa mutunci sannan har ka bari ma ƙara ido dole jikinka zai gaya Ruhin tausayi, ruhin tausayi. me kake nufi me kake shirin yi Wai ka san me yake faruwa kuwa? Magana ko gana mana? Kai bari kawai. Na ji ana maganan fa season 2 fa lockdown ɗin na corona. Katta wato Alba ka san irin bularan da muka karɓa wancan karan. A rantsi da Allah ba karamin wuya za a sha ba bana aka ce za a dawo magana ko ganan nan. To ka je ina? Ai gaji ma to ina ni ban ma san inda zan je ba to. Kasan ma da zaka je kila ma ba su bari a shiga kasar ba ma. Ai nake gaya maka wallahi gwara kai zaman ka gida. Kawai hankalin kwance. Mata kama fa dai mutum ya ce zai je Abuja kenan. Abuja? To a headquarter kenan wallahi gwara kai zaman gidanka. Ka zama gidanka zauna ko a gida abinka. Allah ya fara da asiri. Wallahi ta. Yawa. Amma gaskiya abin da kai baka kyauta ba wallahi. Dama ina ta so umma magana na manta. Me ne? An ce min da Sayyidu zai tafi. A ɗakin kai kwana kuma ka iya bari ya tafi inda zai je. To haka ne Faisal. Amma quite alright maganan Sayyid gaskiya ba yadda ban yi da shi akan kai da tafi ba. Kai karshen ta ma wallahi fushi da ni. Yanzu da shi kawai ina. Ma gaskiya abin da Sayyidu bai aiki da tunani ba. Gaskiya kwata-kwata wallahi bai make sense ba. Na san yanzu duk yadda ake ciki Alhaji yana cikin damuwa sannan Hajiya shi ma tana cikin damuwa. Wallahi Sayyid bugata gare gaba da baya. Kwata-kwata abin nan ba hankali a ciki. Ta yaya za a ce saboda wata mace ka rabu da iyayenka ka duba fa irin so da kauna da iyayen shi suke mishi. Shi ya gwammace ije gurin macen. Dan ya gwammace ya fasanta a kansu. Gaskiya dai bai kyauta ba amma da ina nan tabbas ba zan bar shi tafi ba. Wallahi tallahi abin da ni ma nake cewa kire ka san kamar yafi jin maganan ka kaina. Shi yasa ai bai bari din na sani ba. Amma gaskiya idan muka kyale Sayyid a haka ba mu kyauta ba. Ya kamata duk yadda za a yi mu san inda yake mu san halin da yake ciki. Gaskiya haka ne bai kamata gaskiya a ce an bar shi haka ba gaskiya. Ba matsala za mu jarraba mu gani. Ba matsala. Don Allah ka ya na san abin da Naji. Kuma me? na ji tausayin su matuƙa na fahimci abin da ya kuma Ruhin tausayi, ruhin tausayi. Idan baki sani ba, na ɗaura ɗamarin da yake fara fahimtar wane ne ni, uwa wuya. Idan kika ƙara min maganin wannan yaron, tana fitar miki da hayyaci. Haba malam, abin baya yawa haka? Na taɓa ce miki dole sai na zauna da ke a rayuwar aure? Haba malam, me kuma ya kawo wannan haka? Na gaya miki ne, wallahi idan kika ƙara goyon bayan wannan yarinyar, zan iya rabuwa da ku har fiye da gaban abada.
Na'am. Kin yi kyau fa yau. Thanks, na gode. Wallahi. Ya aka yi. Lafiya na wallahi. Ina lafiya. Amma dai ka san fushi nake da kai ko? To, fushi? Me yasa? Shine jiya ka ce min za ka zo kuma ban ganka ba. Ai baki san me faru jiya nan ba. Kina ji kin san bayan mun yi wayan nan zan yi wanka ko? To wallahi bayan na gama wankan kawai na ji ina ji yunwa. Yunwa sosai fa. Shine tafi can gurin mai indomin mu. Mai shayi kenan. Wallahi layi ina ganin ba samu indomin nan ba sai wajen after 10. Wai ya maganan abokinka ne har yanzu shiru ne. Kina nufin Sayyid? Shi. Ka ai maganar Sayyid wallahi har yanzu shiru kike ji. Kin san lokacin nan ya zo ya kwana daki na ba shi shawara akan bai kamata ya bar iyayen shi saboda wata ba. To wallahi bai da bangi da shi ba karshen ta ma fushi da ni ya tafi. Yake nuna wai na mai gori ne saboda waye ya kwana daki na mai da sauransu. Ni ka in tambaye ka mana. Za ka iya yin abin da abokinka yi? Me kenan kaman zan iya me? Idan aka hana ka ne. Kana ganin za ka iya barin gida saboda ni? Akan wani dalili zan bar iyayena saboda ke? Kawai ya isa. Na san ba suna kake ba dama. Gaskiya yanzu in na ce miki lasse zan gudu saboda ki. Gudun bai iyayena. To ina gudu na tafi duniyan su za su daura min aure da ke. Kawai na gane saboda baka suna shi yasa ba za ka iya guduwa saboda ni ba. Bibi, kada ki mi so da tsani wannan magana na. Abin da nake nufi shine tsayawa da iyayen nawa in ci gaba da tarerayen su ina musu ladabi har in samu in shawo kansu su yadda in aure ki. Ina ganin shine ai karshen soyayya da nake miki ko? Idan sun ki amincewa ba. Ki daina kawo wannan tunanin akan ki. Ni naki ne. Kin gane? Ni manirin ki ne ke manira ta ce. Ni naki ne kuma ke ta wace. Shikenan. Nagode. In faɗa miki? I love you. Haba da Allah, waya kike so ki da ni ne wai? Tun daga uwar daka nake miki magana, na biyo ki falo ina miki magana, gashi yanzu na biyo ki har waje ina miki magana, amma kin ki ansa ni. Lami. Na'am. Wai me yake faruwa ne? Me ka gani? Abubuwa da dama sun faru. Dubo da ke amsa maganganu na. Haka ya dace ki rika amsa magana ta? Lami. Iskarki bata baki goyon bayan karyata zuciyarki ba. Shin me yasa kike kokari ki karyata zuciyarki domin ki mun karya? Dan Allah dan Annabi. Alhaji ka rabu da ni na ji da damuwan da ke damuna. To shikenan. Ni ba zan biye miki ba. Amma na dawo gidan nan. Baki mun san da zuwa ba. Baki bani abinci ko ruwa na sha ba. Sannan baki tambaye ni ya na dawo ba. Kuma baki tambaye ni menene yasa na dawo da wuri ba. Ba zan biye miki ba. Amma daga yin magana kin zo kin wani birkice kawai. Kai tunda fushinka shine fushi. A cikin gidan nan fushinka kadai shine fushi. Ai fushin wani bai dame ka ba. Don haka yasa na ajiye tawa damuwar domin in ji taki damuwar. Yanzu tsakani da Allah. Alhaji baka tunani ina yaron nan ya sa kan shi. Baka jin shi a cikin zuciyarka. Me yasa baka tunanin Sayyadi ne? Wa ya faɗa miki cewa ban damu da Sayyid ba? Wa ya faɗa miki cewa zuciyata ba ta tare da Sayyid? To duk wanda ya faɗa miki cewa ruhina baya tare da Sayyid ya yi miki ƙarya. Domin ina mai tabbatar miki da cewa tafiyar nan da ke ga ina yin ta ne dai kawai amma hankali na yana tare da shi. Da gaske kana son Sayyadi? Kwarai da gaske.
kaji. Sayyidi ina kake ina ka shiga. Sayyidi ya kamata ka dawo gida. Hafa ya ka shirya? Ok, to shikenan ga nan zuwa yanzu. Ok. Yawwa, alhamdulillah. Kamal. Kai ne kake da tabbacin inda za ka faɗa mana mu ga Sayyid. Ina sari yake? Ina ya shiga? Wallahi ba san inda Sayyid yake ba. Wallahi ba san inda yake ba. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka mana, dan Allah. Ni dai na san ya zo ɗaki na ya kwana. To kuma ba yadda ban yi da shi akan ya zauna ba. Wallahi ya ki zama. Fushi ma da ni wallahi ya wuce. Haba Kamal. Akan me zaka bar shi ya tafi? Lokacin da yake ɗakin ka sai ka kama shi ka garkame shi, ka kira ni a waya ka ce min ga abin da yake faruwa, Haba Kamal. To yanzu a ina za mu ga Sayyidi? Gaskiya ni in dai ta wajena ne wallahi ba san inda za ka Sayyid. Amma na san dai mutum ɗaya ne kawai zai iya sanin inda Sayyid yake. Shine Faisal. Kana da tabbacin Faisal ya san inda Sayyid yake? Wallahi baba ina tabbas Faisal ya san inda Sayyid yake. A ina za mu ga shi Faisal din? Da gaske ban san inda yake ba wallahi. Duba Faisal. Ba wani abu muka zo ne maka ba, mun zo ne nan ka faɗa mana ainihin gaskiya inda Sayyid yake. Ka taimake mu. Dan Allah, dan Annabi Faisal ka taimaka mana. Alhaji, na'am. Ban san inda Sayyid yake ba, amma na yi mamaki da ya zama ni ne mutum na farko cikin abokansa da ka fara tunkara da wannan magana. Saboda kai kadai ne yake kira mutumin kirki a cikin abokanan shi, kuma na ɗauke ka tamkar Sayyid. Dan Allah ka taimaka mana, ka nuna mana inda yaron nan yake. Kai haƙuri. Gaskiya ne wannan. Wato Faisal, ka kwantar da hankalinka. Ba wani abu muke neman sa mai masa ba. Idan da wani abu muke neman sa mai masa, da muka ganka kai za mu yi wa. Don Allah ka faɗa mana, shin ina ne za mu ga Sayyid? Ka duba mahaifiyarsa, kullum tana cikin damuwa. Ba wani abu da take aikata wannan katabus. Dare da rana tunaninsa take. Wallahi kuwa. Alhaji, ya haƙuri na maka ƙarya. Na san inda Sayyid yake. Alhamdulillah. Yana ina? Domin ko mun yi waya da shi. Ya kira ni har ya nemi in masa wani abu ma. Me yake so kai mishi? A'a, ba wani abu bane. Ya kira ni yana buƙatar kuɗi. Na sa ya tura min number account din mai POS na tura mishi. Don haka yanzu Sayyid yana nan lafiya kalau cikin koshin lafiya. A wani ƙauye yake? Me ya je ya ƙauyen? Ya sunan ƙauyen? Ya akai. Har nan ne na gani. Shi wane ne? Wanda ya zo daga birnin aka rike shi nan. Muhammadu Rasulullahi na shiga uku. Ke Nafisa, menene kike ce ke shiga uku? Baba mana. Me yayi? Ya bi shi zai kashe shi. Zai kashe wa? Sayyid mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sirina. Haba malam ya da haka. Tabbas ko da kina cikin damuwa, kyanki baya boyuwa.
Da a ce na san abin da ke damun ka, tabbas da na yi maka magani. Sai da kai ne shiga cikin zuciyata. Na amince da soyayyarka. Bir kana ina son ganin ka. Ki haƙuri. Na ji ne wannan harkar. Me ke shirin faruwa da ni? Zuciyata kake da kuma abin da zai wahal da ni dan Allah. Da yawa fa. Ha yayye. Wallahi. Besi na kosa in je in kalla. Matsayin da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidana? Wannan wayan sirri na ne. Wata ruwan za ta zama ba rabanki ba. Wayar Ruqayya ce. Idan ta tashi bacci ki bata. Duk yadda aka yi baba ya ga wannan bidiyon. Wai a garin yaya kika bari ya kalla abin turo miki ne? Na bata umarni nan da kwana 3 ta fito da miji. Na shiga uku. Wai me yasa ke baki da hankali ne? Ta fito da miji. Zan mata aure. Salamu alaikum, wa ana sallama da Ruqayya. Ki je ki ce ba ta nan. Gaji nan ki ce ba ta nan. Yarinya karama ne ta ringa miki wai ƙarya ba kyau? Na umma ni ba buri na in yi aure, buri na umma in yi karatu in zama likita in taimaka ma mata ƴan uwana. Ni kuma buri na shine in ga na yi aure. Sai kana neman kokarin ka taimaki yarinya sai ta ringa nuna ma ita iya yi. In ka duba kanta ba komai a ciki. To wallahi na rantse maka da Allah ka tabbata duk ranar da ka aure ni sai na yi maka yankan rago ni ce ajalinka. To fitsararriya bara ki ji dan ubanki. Baki zaki canja mana ra'ayi ba. To na rantse da Allah babu wanda ya isa ya tursasa ni akan abin da ban yi niyya ba. Ya kamata Ruqayya ki rage damuwa. Ki bi zaɓin da iyayenki suka miki domin shine mun fita a gare ki. Ba ki fitar a matsayin miji. Ban samu ba. Ba ki da wani sauran uzuri. Mijin da na hada ki aure da shi ya zo ki tashi ki je waje ya ganki ki ganshi. Kwatsani! Albishirinku masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Pillow ga wata dama ta musamman zuwa gare ku kuma domin ku muka tanadar da wannan shiri na musamman a yadda za ku iya gane kanku wato masu sha'awar kallon yadda ake sarrafa na'ura daban wato yadda ake kayatar da shiri na hotuna mai magana da kuma mai motsi har da ma mara magana wato tsarin nan da ake cewa VFX da kuma animation a Fresh Pillow ne kawai za ku iya kallon wannan tsare-tsare domin kayatar da ku da kuma ganin yadda ake shirya fina-finai kai tsaye ku ganshi tamkar gaske domin ganin idan ku da kuma sha'awar yadda ake shirya wa'annan tsare-tsare na VFX da kuma animation a Fresh Pillow kadai za ku iya kallon wannan tsare-tsare ba iya nan muka tsaya ba za ku iya ganin yadda muke hira da jaruman Kannywood wato daban-daban mawaka masu kiɗa da kuma masu bada umarni har da ma masu shirya fina-finai da a cikin masana'antar Kannywood ku bibiye mu a tashar tamu ta Fresh Pillow a nan kadai ne za ku iya samun wannan damar ganewa idan ku yadda ake kallon tsare-tsare irin na VFX da kuma animation da kuma da hirar jarumai kai tsaye a masana'antar Kannywood ku yi subscribing ku danna kararrawa domin ganewa idan ku da zarar mun saki sabon shiri ya zo hannun wayar ku kai tsaye a Fresh Pillow kadai za ku iya samun damar kallon yadda ake sarrafa VFX da kuma animation da hirar da jaruma kai tsaye Fresh Pillow ta ku ce. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10 a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. za ka samu cikakken bayani cikin turanci ko hausa har da ma larabci ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-393-940-67. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba. Izza, shugabanci, mulki, tabbas kana da su, amma a wajena ba su da amfani. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, sai kin zo kin durƙusa a gabana, kina roƙona, kuma sai kin yi nadamin zuwanki duniyan nan. A ni ba ruwana. Ba ruwanka. Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Yanzu haka sun sake shiryawa domin kawo muku wani fim mai dambarwa da tashin tashina gami da cikumurɗa mai suna Nilat. Me ke damun ki ne? Wani abu ne ke damun. Na tabbata damuwarki ba ta wuce ta namiji ba.
honorable wannan yarinya zazzaba ce. Ta dage ta jajirce wurin cimma burinta sai dai gashi ta yi gamin gamo da kura kyaci da gashi. Ninat. Karamin kare shine yake haushi, babban kare kuwa cizo yake. Hakuri ake kaga ne saboda mata in ka bi musu wallahi kullum sai ka rage. Amma aikin gama ya riga da ya gama. Duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin ta ɗau fansa ko ana ha maza ha mata. Ninat. Mashiryin shirin Hussein Muhammad Adabi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje. Allah Alhaji ka taimaka mu don Allah karka ci zarafi na don Allah Alhaji ka taimaka mu. Ba wani abu zai faru. A'a Alhaji ban taɓa yi ba don Allah don Annabi. Ninat. Ba da umarni shahararren matashin hazin fasihin director Mr. Abba Dan Ino. Umma da Allah kada wannan dalili ya sa ki kyamace ni, Umma da Allah ki daina kuka kada wannan dalili ya ja miki wata matsala. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Adabi 24 Ninat. Yana nan tafi. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedian sannan kuma jarumi a fina-finan mu na Kacalla Investment. To, wannan shahararren channel din namu wanda muke kawo muku abubuwan da ya danganci comedies, waƙoƙi da duk wani abun da ya danganci nishadi. Mai suna Aliyu Record. Aliyu Record channel ne da ke kawo abubuwan da ya danganci nishadi. Ku zo mu subscribe din Aliyu Record sannan kuma mu danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki shirye-shiryen za mu same shi kai tsaye a wayoyin mu. Nagode, naku Mazaje ne. Ai wannan gara kawai a jama mai muturmi mu ajiye miki da fitila kawai ki ci gaba da wa'azi mu sai kin zama mai wa'azi. Karki tunanin wai ba dan ke kika haife ta ba shi yasa kike azabtar da ita. Allah ya baki, wallahi Allah ba zai baki ba. Musa Kalla, Ladidi Tables, Baba Musa Abdullahi, Mommy Cow, Auntie Aisha, Babangida Usha, and introduce Hiban Merabo, Hibatullahi Merabo, Sarah. Executive producer by Bashir A. Abbas, produced and assistant director by Babangida Usha. You can visit our YouTube channels at Sarah TV every Friday at 8 o'clock evening time. Directed by the amazing, brilliant, dazzling and fantastic director Musa Merabo. Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa. So makaho ne. Soyayyen ku tana burge. Zan yi komai ne. Biki ga ina tare da mutane bane? Me yasa ke abu kamar yan secondary school? Na yi alƙawari da ke. Kina hawa mun kai. Me haka ka san wanda ka rike kuwa? Na sani Tima, wani banza ne gaja. Mara gali. Wannan dauke shi samaki wanda yake son shiga tsakanina ni da ke Tima. Wannan halin da kake nuna yayi halin yarinta da yawa, amma ba laifin ka bane. Rashin tarbiyya ne da baka samu isasshe a gida ba, shi yasa. Soyayya ce. Birnin so. Ban ga dalilin da zai saki damu da mutumin da bai damu da ke ba a rayuwa. Aliyu, stop it. I don't want to hear that from you again because I care about him. Adam ba zan iya rabuwa da kai ba saboda ina. So sanadi ne. Zuciyata ba ta iya haƙuri rasa ki ba. A halin zuciyata kalma ɗaya tak take buƙatar ji shine kalmar ina son ka. Dan Allah kice kina so na mutulla. Akan ki a bar ni. Kina min gizuwa idanuna. Wata fuskar ki ke yawo kwalwata. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwa. Birnin so.
lalle na gane cewa in dai Adam yana nan a rayu sam Sima ba ta kula. Adam. Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace in ba ita ba. Kawai a aikata masa. Idan wani abu ya same shi, zuciyata ba za ta ɗauka ba. So sanadi ne, ina son ki gane. Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo min cikin gaggawa ba. Kin kasance wani bangare na jikina. Amatin lahi, ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda zuciya ta rade da kamu da sanki. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya idan baki ba. Amma ai ka san abokin kai na son ta ko? Sima. Hakika na yi nadamar abubuwan da na maka. Ban taɓa tunanin cewa dakon soyayyar Adam nake yi ba. Don haka dukkanin muradin raina, fata na burina, soyayyar da take cikin zuciyata na tattaro ta. Na dawo da shi zuwa ga zuciya. Babu wata kuɗin da zan bada kawai. Haka ka ce? To zan nuna ma. Fine, ni ne fa. Ku je. Burin so,